Ina zuwa zance. Shafin so na buɗe yanzu nake da karatu mai hada ciki da nama na burge shaɗi ne mun mamaki shi ne wanda ake san bato ya kama isan da na shiga shafin matattu da ta tsarar ne maka rana sai ya gada na ilmantu ya zaba zance ya hata wallaurawa ya yi so ya ki musaba zai yi babunta ya fi a girka amma na ga zai jarunta wajibi ga mai rai na amincewa da abuta riga da wando ya kuma sa ciwo a gabata jin daɗi bai saka gane masoyi sai in gashi da juna Not good. That was good. Ina samu mai zaunawa ina bambanta kamar ciyawa ya ramewa a nisawa zai gane rubutu balle mu kawo mai shafawa ina hirar soyayya kai wata kalma na mutunawa kan jaridu